A wannan da kuma kujera. Madura ba Android a hannunka? Ba Android? Android ne ce ka bani. Wallahi tana tari. Ina mulmulalliya? An ga ɗaukan wannan. Kamar bidiyon da ke wata nan. Minal. Kuka za ta yi kenan. Dora za a yi. Aje amin wannan. Na ce a sa mata a wannan, a cire sa vibration. Nan dai sake kiran shi. Oh, shi ne? Na manta da amma yau shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai dai maimaici yanzu wannan gabatarwar da zan ƙara yi. Zan yi live tutorial ne akan hotspot da yadda za ka canja password ɗinka na hotspot akan wayar Android, kuma ba Android ba dai akan ko computer ko menene dai kake amfani da shi, hotspot duk ɗaya ne dai. Barka da zuwa. Zamu shiga sallah ina gida. Wai wannan dare da wannan take da nufi? To ai ring light din ne baya nan.
kai tsaye daga ɗan Musa Tech kenan. Wani abin da Musa Tech. المغضوب عليهم ولا الضالين. أن ربك to sai dai ni yanzu zan fita daga cikin bidiyon ne sannan sai a ci gaba da samun abin da shi program ɗin namu na kan hotspot ɗin yanzu zan fara nuna. Shi kamar yadda kuke gani a haka normal waya ce Android wata za a tafi a shiga cikin settings shi na shigo cikin settings a sunan shi nan sai a shiga nan da aka ce hotspot and tethering. Shi hotspot and tethering sai a shiga hotspot ɗin gashi optional ne zaka iya kunnawa zaka iya ba sai ka kunna ba sai a kunna shi haka. Sannan sai a shiga hotspot settings. Hotspot settings. Ga hotspot settings inda ya ce hotspot password ɗin nan. Nan ne wajen password ɗinsa. Idan ka shiga kamar haka ga normal password nan nashi na kai da ya kawo to kawai sai a cire shi. Za a ga wannan lambobi ne 1 2 3 4 5 6 7 8 sai a cire shi sai a saka duk wanda ake so. Da aka saka wanda ake so sai a taɓa OK kawai. Kana taɓa OK shikenan ka yi settings na password na hotspot ɗinka.
Da fatan an fahimci yadda za a saita password na hotspot. Sannan akwai wanda suke magana akan ya za a ka kulle wani kada ya saka ka a wani group. Yanzu kamar haka gashi nan da kuke gani, waya ce a hannuna, zan tafi cikin WhatsApp sai na nuna abin a zahiri yadda yake. Ga WhatsApp. Nan WhatsApp ne. To sai mutum ya shiga settings, nan ɗigon guda uku, mutum zai taɓa shi inda aka ce more option ɗin nan. Inda aka ce more option. Sai a shiga. Sai a shiga settings. Sai a shiga account. Privacy. Gashi nan inda aka ce groups. Za ga nan an sa everyone. Everyone, to sai ka cire shi daga everyone ɗin nan, ka mai da shi all my contacts. Ka mai da shi my contacts. Bi ma'ana only your contacts can add you in the group. Keminal in baki min shiru ba zan zane ki. Kin ji ko? Idan ka mai da shi my contacts, shine only your contacts can add you in a group. Ba wani wanda zai iya saka a group sai contact ɗinka. A ƙarƙashi a cikin settings ɗin, a nan in za ka kunna template, gashi nan za ka shiga ka enabling ɗinsa. Kana kunna kawai zai ce ma ka sa finger. Shikenan ka kunna shi. Last scene, who can see my last scene? Everyone, nobody, gashi nan. Settings ne. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da channel ɗin tawa. Idan koyo ne ziyararka ta farko a wannan channel ɗin, zan so ku danna subscribe. Idan gaskiya shirye-shiryen namu za su fi zuwa muku akai-akai. Sannan muna ƙara sanarwa akwai sabuwar channel da muka buɗe ta 'yar uwa. Ana cewa channel ɗin Hali's Touch. Wala a taimaka wajen yi mana subscribing akan wannan channel ɗin. Ita kuma kwalliya za a ke kawowa a cikinta. A yanzu haka idan kana kallon bidiyon nan a wannan watan da muke ciki, za ka iya turo kowane ne za a iya masa kwalliya free. Free me kuke ce masa? Free makeup. Thank you very much. Free makeup. Makeup ne free. Za mu tashi a ji a yi sallah kuma. In an dawo za a ɗora daga inda aka tsaya.